ashe za ka ga shi baba najas ko kiran shi za sai da bashi ba za ka ga ya je wani wuri yana da doha yana maula ba in ko kiran ka aka yi baba najas ba wai magana filin biliyan ɗaya ba in bila aka baka kawai ka yanyanka ta ka saida ai baka aka yi ka dawo kai kwanciyar ka muna nan kuma mun tare masu ba su isowa dama fashin kungiyar su kai mun tare su yanzu ba su isowa ka je ka wata ya cika Abuja baba najas ka yi yadda kake so dama kungiyar ka ce su yan hoshi ne yan tawaye ne kuma ba su isa yaye ba suka bar shan nono haka yake billahi dole ta muwa ta kama su dole ne ba su isa yayi ba haka kawai suka tada kai ba kuma ciki ba malami kuma bakin baba najas ya kama su tun daga nan sun lalace amana ce amana ce cin amana ne kuma yana da kyau a gane certificate din wai ina inda na hakika yake in su suka anshe shi maza a yi kokari a anshe shi saboda suna ɗaya ne rijista ɗaya ce to a gano certificate din yana wurin wa a maida ma mai shi kowa ya san dai da aka tashi kawata Jos aka kabata haka yake saboda haka waɗannan sun yi tunanu ne kawai dama ƴan tawaye ne kaga idan matsala suka fara badawa tun kungiyar su suka fara ba matsala tukun suka farka ta biyu da haka duk wanda ya cutar da uwar shi in ya hito yana cutar da wani ayi mamaki baba Najas ka ja musu layi cewa lallai su daina ansa wannan sunan wasu samu wani suna su jona ai ba dole bane sai sun jona wannan sunan na kungiyar ka ba haka ba inda ƴan tawaye ne ai sun kara da lidda a wata wal jihad a ba su bane to